barkanku da. Ina so yin magana ne akan abubuwan da suke faruwa a Kano. Wato ina so yin magana ga wani wato jajirtacce malami mai ilimi mai daraja Sunusi Lamido Sunusi. Inda za ku iya tunawa akwai wani lokaci da Najeriya gaba ɗaya ta tashi ake ta magana akan subsidy, a'a ba za a yi subsidy ba, waye. Da yake Malam Sunusi Lamido Sunusi ya gane cewa waɗanda suke amfana da wannan subsidy wasu tsirarin mutane ne. Haka ya tashi ya ci gaba da goya gwamnati baya cewa a'a wannan subsidy wasu mutane ne ke amfani da shi, kaza bai kamata a yi ba, kaza. Ya je Lagos, ya je ina ne ya manema duk Najeriya a lokacin suna ganin yana yi ne saboda kawai yana tare da gwamnati. Haka dai ta faɗa saboda ya san gaskiya ne ya tsaya akan wannan gaskiyar. Akwai mutanen da fa su fa wannan gaskiyar sa fa ita ce cin su shan su, ita ce kwanciyar hankalinsu. To Sunusi Lamido Sunusi yana ɗaya daga cikin wa'annan mutanen mai daraja. Saboda haka bayan da abin nan ya wuce aka zo a cikin gwamnatin da suka bashi wannan mukami na CBN governor na ƙasa, aka zo aka yi wani abu da ba daidai ba. Wasu kuɗi suka ɓata. Bawan Allah na haka ya fito yi magana. Akwai kuɗi da suka ɓata, akwai kaza, akwai menene, aka yi kaza, aka ce in bai shiru ba zai iya sa ya rasa wannan kujerar tasa. Amma da yake mutum ne mai gaskiya, mutum ne da yake tare da talaka, mutum ne wanda gaskiyar nan ita ce rayuwarsa. Haka ya zo ya yi ta yi ɗin har sai da aka cire shi daga kan kujerarsa. Bai damu ba. Ba zan taɓa manta ba, akwai lokacin da bawan Allah ne yake magana Islamic banking. Aka ce a'a ya daina cewa Islamic banking, kawai dinga cewa non-interest banking. Ya ce a'a wannan Islamic banking musulunci ne kai, saboda haka Islamic banking zai ta faɗa. Sannan kuma duk maganganun da yau bawan Allah ne yake akan talakawa ne, akan talakawa su ji daɗi, akan talakawa a kare haƙƙinsu ne, akan abubuwan da ake da ba daidai ba. Shi ne mutumin ne yake magana a kai. To yau kuna gani saboda yana sarki a Kano, mutumin da ya rasa CBN gwamna, za a ce mai wai ya shiru ya daina faɗan gaskiya kuma ya shiru. Ina ganin wannan wasan yara ne. Saboda haka Sunusi Lamido Sunusi mutum ne jajirtacce wanda duniya ta san take alfahari da shi. Kuma ba zai taɓa iya yin shiru ba saboda me wannan faɗin gaskiya a jininsa yake. Kuma mu ake wa. Kuma ire-irensu muke nema a arewa da Najeriya gaba ɗaya. Manya wanda za su fito su faɗi gaskiya, manya wanda za su fito ya kasance duk abin da talaka yake so shi suke so, manya wanda za su tsaya duk abin da ya kama na gaskiya ne na fi sabilillahi a zo a tsarge shi. To ire-iren mutanen nan muke nema. Saboda haka wannan abu da ya faru da shi Allah Ubangiji ya sa ya zame masa alheri duniya da lahira. Amma kada ku yi tunanin wai za a iya masa wani abu wanda zai sa wai ya zo ya nadama ya koma ya dinga faɗan ƙarya ko ya dinga haɗa kai da wanda ya san ba san ƙasar nan suke ba. Wannan ba zai yi ba. Na gode.